Wannan shine mai gadali mai waka, sabon matashi mai tashe wanda ya wasan turake gonan gobe sabuwar waka. Aya, gona a jihar wasan turake. Wakar dai ta fita da fitacca inda matashin ya yabi gwamna sun turaki sosai a cikin waka. Kuma ya yi waka ne cikin nazari da tunani da kulawa akan aikinsa, wanda wakar ma ya ce san turaki ya nemi wannan matashi mai waka ko kuma masoyan san turaki domin su jahi jike su. Wannan matashi mai suna mai gadali mai waka ya yi waka sosai akan Mustapha san turaki. Hausawa sun ce dai da safe-safe ake kama fara, idan rana ta yi tashi take ba ta kamuwa. Ya kamata masoyan son turaki su nemi wannan matashi domin su zauna da shi. Barka da zuwa tashar mai suna mai gadali na kowa TV. Ka danna mana subscribe sannan kuma ka danna mana ƙararrawa. Mun gode.